Al'umman duniya, ga mu ɗauke tare da wannan sirri. Ina mu ɗan kasuwan da ke neman tara jama'a, ko kuma 'yar kasuwa wanda take kasuwanci ba jama'a a guri. To ɗan uwa ko 'yar uwa ki tsaya ki saurari wannan sirri. Kar ki mance da liking da sharing. In biki liking da sharing ba, ban ba da wannan sirri ba. Shine hadiyan shi. Za a je ranar Juma'a za a samo farantin fafiya. Farantin fafiya guda 7 za a samu. Idan aka samu za a zo a dake shi da ruwan shi ɗin. Za a dake shi. Idan aka dake shi, ɗan uwa ka samu guri inda za ka shanya shi ba a rana ba a inuwa ya bushe. Idan ya bushe, to 'yar uwa ko ɗan uwa ka je ka nemo Binta Sudan, jan Binta Sudan, ai jan miski, afuwan jan miski, jan miski ake samowa. Idan ka samo shi guda ɗaya ya ishe ka, sai ka zo ka zazzage shi. In ma ya ƙi fita ka kara shi a wuta ya narke. Idan ya narke ka zazzage shi a cikin wannan farantin fafiya da ka samu. Ɗan uwa ko 'yar uwa, in ka yi wankan ka za ka fita wajen kasuwancin ka, ka hayaƙe jikinka da shi duka, ka larfa ka hayaƙa jikinka. Kai addu'an Allah ya haɗa ka da jama'a ta gabas, ta kudu, ta yamma, ta arewa. Ka gani? Ɗan uwa wallahi sai ka zo ka ba mu labari. Wannan sirri tana yi. Mun baka shi alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.